a lokacin murmushi da nena to da suka sa wannan hayakin tun annan ne mu mutum biyu na rasa sauran mu hudu to hudun ma kowa in yaji azabar yaji azabar sai ya fita da ku to kuma wutar ta wajen mata fita cikinya kowa in ya fita ba zan ganye ba zai dawo ba kan muka dawo mu hudu haka dakin nan mu dai muka jure mu ina ta ce haƙiƙa mutum ne in ta sama ta cinye ta cinye ta zubo ina samu wani dan falanki da sai a saman kaina in ta dubo ta dubo sai in watsar da ita gefe yin ƙara mai yadda Matashi Buhari Rayyani kenan daya daga cikin matasan da suka tsallake rijiya da baya a wannan balahira da ake zargin Alhassan Ado Dogo da haifarwa lokacin da yake mana karin bayani yayin da yake ci gaba da samun kulawa a babban asibitin garin Tudun Wada a wani kusa da ni tun ina numfayi ma hannu ya fara daina idan aka fasa gini sannan aka ciro su waye mu ito ni dai wakan Alhassan da ni cikin sa kuma da inda da shi har suka zo suka shigo cikin abu to kuma watan sun sa wutar mada sun tafi za a iya zo a taimake mu to a cikin gidan suka za suka zagaye gidan suna tarawa to mu kuma ba za mu iya fitowa ba saboda lokacin da na hausa wa naji suna cewa duk wanda ya fito a kashe haka abin yake ga shi ma wannan matashi Idris Muhammad da ya ce akan idansa dan majalisar ya suma bude wuta da bindiga bangaren sako an yi zabe mun je mu ji wanda ya ci zabe da shi ne da muka je sai Alhassan Ado ya tafi da yaransa suna halbi da dankuna da bindigu suna ta halbi shi ne sai Alaska Allah ya ji ƙarai mu biyar shi ne sai ya sa mu a gida a ɗaki yake cewa ku rugo nan cikin ɗaki ka sutun muku muna kallo lokacin da ya zo ya jawo wani a cikin masallaci ƙaramin masallaci ya sa bindiga ya halbe shi tun a lokacin muka ga mun tsorata shi Alhassan Ado da kansa ya yi halbi a gaban mun gan shi to shi ne tun a lokacin muka tsorata a kan al'amarin abu da muka ga shi da kansa ya yi halbi ina ga yaransa suna halbin mu suna halbi suna jifa kawai sai ya kawo wuta sai ya ce kawai a sa wuta duk wanda ya fito kawai a kashe shi wannan balahira dai ba wai iya magoya bayan jam'iyyar NNPP ta shafa ba domin kuwa ta ritsa da yan baruwanmu kamar wannan malami Awwal Bala da ya ce yana cikin sallah a masallaci tawagar dan majalisar ta kutso kai ta afka masa ina yana cikin sallah ko sai kula da shi sai kula da shi sai goce ta manta eh ki sallah nan ce ku yi ba dan sai ta bari ba na harka sai ta yana duka ce su ba ruwan ai su ba za ku kuma wai an biyo ni zagga mun sana da faɗi ba su ma lokacin mara alƙawarin na ake yi abin da su ne su waye ne fulani ne da ɗewar waye a rasa abu yanzu haka da ya tuni aka yi jana'izar wasu da wannan lamari ya shafa mun kuma samu ziyartar ɗaya daga cikin gidajen mamatan ga kuma abin da ɗan uwansa ya bayyana mana suna Nura to mu dai muna gida bayan sallar la'asar sai an kira ƙanina a waya an ce masa an ga masa an harbi kanin shi a ciki saboda haka ya kirawo ne mun tafi asibiti mun je mun tar da shi a ciki na iya buƙatar taimako mun shi abin da yake gaya mana shi dai ya ga mutane suna gudu shi ma fita da gudu ya ji an harbe shi a faɗi tunda har mun je Kano da shi yana raye yana magana da bakin shi iyalan waɗanda wannan lamari ya shafa dai na ci gaba da neman masu ruwa da tsaki su shiga cikin al'amarin domin tabbatar da an yi bincike na adalci ga dai wannan uwa Gabi Rayyanu suna tsaye haka sai suka ga kungiyar APC ta tawo to su a tunanin su in suka fada shalfatar soja su tsira da suka shiga sai suka bi su da wukake da adina shi shugaban nasu yana bin su sai suka shiga suka kukullo kofa a tunanin su sun tsira da suka tahi suka ce a watsa musu wuta ɗaya daga cikin su ice da mutane shauran suka ce ko sun kai su dubu a kone su to shauran da an kwakone su sun kone shi wannan shi kadai ne Allah ya ce to mana ne ya ga miki wai shugaba shugaba kowa ai ya sani shugaban APC ai kowa ya sani dan Ado ne ko to Allah ya saka mana Allah ya bi mana kariya dan Ado ne idan ga rawa da jini a titi sakamakon da bai wa 'yan tudun wadai kenan to Allah ya ninka mai abin da imana
Allah ya isa bamu ya tira aikin da aka dauka mana ba. A nata bangaren jam'iyyar NNPP ta bakin mai magana da yawun kwamitin yakin neman zabanta na Kano Sanusi Baturga da Wakin Tofa yace sun samu rahotan rasa rayukan mutane 16. Ya zama wajibi mu roki Allah ya yi mana irin wannan mummunar siyasa irin ta su Alhassan Ado. Mutum 16 sun mutu. Mutum hudu suna asibiti akwai kuma waɗanda suka ji ciwuwuka suna gidajensu akwai masu karaya akwai masu kuna waɗanda ba su iya kai kansu asibiti ba har yanzu muna tabbata.